أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والقرآن ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira amin idan mun manta bayan uwa muna karatu a cikin suratul ahqaf karatu mu dai gabata jiya mun kwana a cikin aya ta 8 fadan sama daukakin sarki am yaqulu naftara qul in iftaraytuhu fala tamlikuna li minallahi shay'a huwa a'lamu bima tufiduna fi kafa bihi shahidan bayni wa bainakum wa huwa al-ghafurur rahim wanda ayo ma za mu tashi kan doron wannan ayar ne insha Allah Allahumma inna lafiya ya jama'a masha Allah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim na'am am yaquluna aftari Allah ce am yaqulu naftarahu koko dai kafirai suna cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkiri alqur'ani a takarin kankin kansa kuma sun fadaye wa qalu bal qalu aminani bal qalu adghasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'iru khali'atina bi ayatin kama ursil alawwalun bal Allah ce a qalu abunda suka ce shine adghasu ahlamin wasu suka ce qur'anin nan irin yaye yaye ne da tushe tushe da kayya kayya na mafarki wasu suka ce a abal iftarahu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya kirkiri alqur'ani ne da kansa wasu suka ce a abal huwa sha'irun a mawaki ne kawai kaga ashe maganar am yaqulu naftarahu ko suna cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkire shi ka kalli am din bi ma'ana bal am yaqulu naftarahu a mutanen ka gashi nan kullun abin da suke fada shine wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkiro na alqur'ani Allah ya ce to ka ga masu qul ce ne da su iniftaraitu
idan har ni na kakari ko na kirkiri ko na kagi wannan alqur'ani fala tamlikuna li min allahi shay'a maza ku iya mallaka man wani abu ba a lokacin da Allah ya tashi kama ni domin kuwa huwa a'lamu bima tufiduna fi Allah shi fa kowa sani irin kutse da kuke yi game da shi wannan littafi na alqur'ani kafa bihi shahidan baini wa bainakum Allah ya isa ya zamme shaida akan wannan littafi da ya bani tsakani na da ku huwal ghafurur rahim lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai Allah ka mana gafara ka ji kanmu qul Allah ce cene da su ma kuntu bid'an min ar-rusul ni din fa ba ni ne farkon manzanni ba bid'an da bari'an kamar nis da nasib bid' bari' ba ni ne farko wanda aka fara kaga daga cikin manzanni ba Allah ya taimake ni ni din ma na zo ni matsayin na karshe ne ba ni ne farkon manzanni ba inda ni ne farko shi ko ce kirkira ce to amma an dade ana yi shine qul ma kuntu bid'an min ar-rusul ni fa ba ni ne farkon manzannin da Allah ya fara aikowa ba wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum sanan banda masaniyar abinda za a yi da ni ballantana ku ban san me zai faru da ni gobe ba haka kuma ban san me zai faru da ku gobe ba wannan shine hakikanin abinda ayar take nufi ba wai ranar gobe kiyama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san me za a yi da shi ba ka san haka wasu suka tafi cewa ai ma'anar sa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum gobe kiyama ban san me Allah zai yi da ni ba ballantana ku ban san yaya Allah zai yi ne ba shin mu tace ko aljanna ko ko ban sani ba har ma aka kawo wata doguwar ruwaya akan cewa lokacin da wannan ayar ta sauka mushrikai na Makka sun tafi suna ta jin dadi suna ta shewa cewa to ai shikenan ma tsakanin mu da Muhammadu mai duba bambanci ai ai kawai kayya kayya ce shi ma bai da wani garanti kawai shi yake kirkirar Qur'ani ne ba kansa inda da gaske Allah ne ya bashi to da Allah ya faɗa masa yadda zai yi da shi ranar gobe kiyama amma shi kan shi ya ce bai sani ba bai san ya za a yi ba gobe kiyama shi duk bige muke ni da mu da shi wai suka ce fa har aka kawo wani dogon hadisi cewa lokacin da sahabbai suka yi hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koma Madina wani yanki da aka fara akwai wani da ya wani rashin lafiya sai rashin lafiyar ta danye yaduwa wacin al'umma so shi wannan da ya fara kamuwar sai ya rasu lokacin da ya rasu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen yaya me ya faru a wannan lokacin sai wata ƴar uwarsa take cewa kai Allah ya taimaki wani shikenan yayin shahada dan aljanna ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ya ce da ita hirdinki kai kare ji wannan maganar kake kare shaidar wani shi dai kam yanzu bari ga maki shi dai yanzu yayi nasara ya dace shi dai yanzu kaji fa can ya hana ta amma kuma yanzu ya ce shi yayi nasara ya dace yace amma wallahi ni kaina da kika ganni nan banda tabbacin menene makoma ta ranar gobe kiyama shine ita bai wala take cewa to ita tun daga wannan ranar tace ta rantsi da Allah ba za ta taba tsarkake wani ba har abada tace wani dan ajini ba za ta taba fada ba tunda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bude baki yace shi ma bai san ya za a yi ba to wannan fa duka wani abu ne ana so a kore annabtar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi fa shine wanda ya samu shaida guarantee shine wanda ya samu tabbaci guarantee inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima kuma su masu imani dake tare da shi Allah ce liyudkhila Allahu almu'minina walmu'minati ina jannatin tajri min tahtiha al-anhar shin wannan alƙawarin da Allah zai tashi ne shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san makomar sa ba sahabban su ba san makomar ba wallahi billahi dukkanin wanda ya mutu a musulunci da cikakken imani da aiki kyakkyawa yana kuma aikin da Allah ke bukata yana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi dan aljanna ne wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa duk wanda ya mutu ba musulmi ba bai imani da alqur'ani nan ba bai imani da manzo Allah bai aiki da alqur'ani ba wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa da mutane
wannan shine kawai kenan manzo Allah garanti manzo Allah ya san makomarsa mu ma mun sani ta samu kuma aljanna ce mu ma muna fata Allah ta'ala ya kashe mu akan tafarkin kai ya samu canza idan har Allah ya taimake mu muka mutu a wannan tafarkin a haka muna fatan cewa alhamdulillah qul ma kuntu bid'an min ar-rusul kaga musu ni fa ba ni ne farkon manzanin da Allah ya fara aikowa ba kuma wama adri ban san ba ma yufa'alu bi wala bikum me zai faru da ni a yau ko gobe ballanta naku kawai dai in attabi'u illa ma yuha ilayya ba komai nake biyo face abinda aka mana wahayin sa menene in attabi'u illa ma yuha ilayya ba na bin komai face abinda ake wahayin sa zuwa gare ni shine ban ji ba fa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani yayi aiki da kuma shi ya cika sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da qur'ani suka aiki da shi suka cika hatta tabi'ai da qur'ani suka aiki da shi suka cika ba a samu kirkira ba sai da aka samu shekara 100 da wasu abubuwa bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan wasu abubuwa suka fara zuwa daga baya ina jin kila haka ne sai da aka samu shekaru daruruwa sannan al'umma suka fara ganin wani abu ko wani abu mai kama da haka Allah ya sa muna ganewa shekara nawa 100 da wasu abubuwa sannan aka fara kawo wani abu a ce yaya za a fahimci addini amma kasa da shekara 100 duk wanda ya ga maka akwai wani abu bayan alqur'ani ya ga maka ne shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya wafata yana aiki da alqur'ani sahabbansa ridwanullahi alaihim ajma'ina amin ta gane ai wani ne ce to duka duka inda sahabbun manzon Allah ne ina fatan ko muna da yakinin cewa Allah ya ji kansu hada munafikai munafikai ba sahabbai bane ba sahabbai bane munafikai ba sahabban manzon Allah bane kafirai ba sahabban manzo Allah bane wanda suka rayu da shi idan aka ce sahabban manzo Allah su ake nufi waɗanda suka yi tare da shi dan Allah suka yi imani da shi dan Allah suka yi aiki dan Allah suka mutu a wannan tafarkin su ne sahabbai to muna cewa sahabban manzo Allah dukkanin su ƴan aljanna ne da me suka yi aiki da alqur'ani shin aikin da suke da alqur'ani ya ba su garantin tabbatin tafiya aljanna ko babu to yau har duniya ta dade duk wanda ya rike alqur'ani yayi aiki da alqur'ani bayan imani da shi wallahi zai samu shiga aljanna in attabi'u illa ma yuha ilayhi ba komai nake biyo face abinda ake wahayin sa zuwa gare ni menene wahayi alqur'ani menene wahayi alqur'an wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam baya furci sasakai bayo baya hira manzo Allah yana hira manzo Allah yana bayanai daban-daban a tattauna a bada bayani ayi kaza ayi kaza ba abinda baya yi amma harkar addini in ka ji ya bude baki to sai Allah ya ce fada sai ka ji ya ce fadi sai Allah ya ce fadi sannan ya fada wama yantiqu anil hawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya furici kan san zuciyarsa in huwa illa wahyun yuha duk abinda ka ji ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to wahayi ne wanda ake masa wahayi to kai na ji kana addu'a cewa barakallahu li wa lakum fil wahyayn Allah ya mana albarka da ku a cikin wahayoyin nan guda biyu mu kuma wahayi ne muka sani ɗaya ne ta ina muka samu cewa wahayin ɗaya ne ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin alqur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa uhiya ilayya hadhal qur'anu li'unzirakum bihi wa man balagha amman wahayin wannan alqur'anin muna so mu ji karara inda aka samu wani abu sabanin alqur'ani wanda yazo su ma shi ma sunansa wahayi
inda kana maganar wahayi ne to wahayi dai ne shi wahayi shine wahayin alqur'ani ya kamata mu gane mu mutunta alqur'ani mu kimanta alqur'ani mu darata alqur'ani ya ku ƴan uwana garada ku ƙara rike qur'anin nan wanda kuka je kuka sha zafi kuka sha rana kuka sha sanyi kuka sha ruwa kuka sha yunwa kuka sha wuya kuka sha fama da talauci da kaskanci da tozarci duk an tozarta ku an kaskanta ku an wulakanta ku saboda me saboda alqur'ani dan ku samu me bakin alqur'ani to ku yi imani da wannan wahalar da kuka sha akan qur'ani ku yi aiki da shi alqur'ani za ku samu shiga aljanna wallahi ina ganin mamakin gardi mai suna gardi waye gari gardi aranma kaga aranma yana fifita wani abu akan alqur'ani abin na bani takeici kai aranma kai ka san wahalar da ka sha kaje ka samu alqur'ani wallahi billahi duk wanda ya samu alqur'ani babu abin da zai fi karfin sa a duniya shi yasa ko jiya ne ko shekaran jiya nike maganar karatun cewa ayi karatu a baiwa ƴaƴa ilimin addini da na zamani jiya ne ko a koya ma ƴaƴa ilimin addini da na zamani idan ana maganar addini a duk duniya ko kuma a duk cikin addinin musulunci babu abin da ke da garanti da tabbaci ilimi alqur'ani to farkon fari ka koya ma danka ilimin alqur'ani ka bashi alqur'ani idan ya fahimci alqur'ani ya san alqur'ani ya gane alqur'ani duk wani ilimi daga baya maino ne cikin kankanin lokaci zai fahimce shi wanda duk ya iya kaskantar da kansa ya je ya shige cikin lakka ka san lakka ai ba kuma lakka ba ba lakka ba lakka ana ce shi lakoki ko jam'in wanda ya iya shiga cikin lakka ya saba zama kiskali ya saba da zaman tsangaya to ran da aka dawo aka ce ya zauna karkashin inuwar ceiling yayi karatu cikin sauki zai koya cikin sauki zai zauna kan kujera ya koya masa ilimi amma wanda ya fara wayau da shan inuwar ceiling ya goge da zanzaro bayan ya gama ya samu boko he ka zo ka ce bari ka kai shi wata tsanga ya je ya samu qur'ani tambaya nike zai yiwu to ƴan uwa kar mu yaudare kanmu duk wanda ya gaya maka a fara boko sannan addini ya yaudare ka kowaye addini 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 qur'ani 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 ya shiga kanun ƴaƴanmu ya shiga zukatan ƴaƴanmu sannan duk abin da zai biyo na hayaniya daga baya biyo wayin tambaye ka mana in tambaye ka idan aka cika kwano da siga ka san siga ai idan aka zo aka yi ta karawa aka yi ta kara bayan an cika shi shin dan Allah wane ke zuba na can kasan ke zuba koko na saman wane ke zuba to idan ka fara sa mashi qur'ani can kasa ya zauna to duk abin da zai shigo in ma har yayi wato zai zuba ne wancan na asalin na can kwance kasa ana amfani da shi idan ko ka fara bashi ilimin boko yayi gaba ya je ya daskare zuciyar ya rufe komai to in ka zo ka bashi ilimin qur'ani bai iya ganewa ba zai fahimta ta ba kar mu yaudari kawunanmu ƴan uwa kar mu hayanci kawunanmu kar mu zalunci ƴaƴanmu kar mu ci amanar da Allah ya bamu Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama ka fara baiwa ɗanka ilimin alqur'ani kafin komai domin me shi kadai ne littafin da idan ba a karanta shi ba aka yi sallah babu sallar kuma dolen dole idan za a karanta alqur'ani a sallah din da yaran da Allah ya saukar da shi ake karanta shi ne me larabci in ka karanta shi da hausa ka kai ba daidai ba musamman ƴan ƴaƴanmu soyayya da ƙaunar alqur'ani awwalan su fahimci alqur'ani su san alqur'ani duk wata hayaniya da za ta biyo baya ba za ta bata masu tunani ba amma idan ka fara ba waɗancan su ungozi suka yaye su
to za su tashi sun fi ganin kimar ankul da anti fiye da limamin anguwarku wanda ya rada mashi suna ya fi ganin girman ankul dinsa wanda ke koya masa mathematics ya fi ganin darajar antinsa da ke koya masa English fiye da alaran man da ya rada masa suna ya zana masa suna ya addu'a ya ce Allah ya albarkace shi ila haka ne to yan uwa kar mu yi duru kawunan mu da kamar Qur'ani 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 aramomi aramomi na san suna jina gwanaye idan kai lakabin ka aramma ne ana ce maka aramma aramma to da kai nake idan lakabin ka kai gwani ne algoni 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 ka san da ka ji gwani to bahaushe ne amma idan ba larabe ne zai ce maka idan ba babarbare ne kanuri ne algoni algoni to idan kai gwani ne da kai nake idan kuma kai mahiru ne to kuma ina magana kai mahiru aka ce mahiru an kai karshe can duka kenan mahiru a dawo kasa kasa wajen su su gangaran irin su buna ka gane ai su buna yayi su wallahi ina ga muku ku rike wannan abin da kuke bunanci akan sa ka rike wannan abin da aka kira ka gangara akan sa ka rike ka rike ka rike ba wanda ya sai kashe ku a wannan fajan ku ƙara rikewa kuma ina zaka gane haka idan kana fahimtar abin idan gwanayen nan idan aramomin nan idan gangaran gangaran din nan idan mahiran nan suna masafata alqur'ani zaka ji suna keto shi suna aje kowane baki inda ya dace idan kana so ka ji matsalar su su kare qur'anin su shiga addu'o'in bayan rufe taro ka gane ai wannan addu'a da ake ta bayan sauka to in kana so ka ji kwaba da kwama ta laka saurare su suna wannan addu'o'in suna zaka ji suna mai da wasali sama kasa masali kasa sama rufa kaza zaka ji suna wannan saboda mai ba gidan su bane dukkan wanda ya bar gidan su bai iya taka rawar da ta dace gwanaye na san kuna ji aramomi na san kuna ji ne mahirai na san kuna ji ne ga dan kolanku yana nasiha amma ayi hakuri ka san nasiha daga kasa ce sama akwai zafi yadda kuka bauta ma alqur'ani wajen samun sa to ku yi kokarin bautar alqur'ani wajen yin aiki da shi mun zice to bautar qur'ani to ai qur'ani ka raba shi da Allah ne kalamun lahi ne kalamun lahi ne sifa ce ta Allah idan ka rike ka ta kam har aljanna gwanaye ina ƙara jaddadawa don Allah don girman Allah ku daina yadda ana maku wayo bayan kun je kun sha wahala shekara da shekaru kun samu Qur'ani har ma kun rubuta sai ku dawo kuma ku je a ce ku je ku tsuguna gaban wani malamin da Fatiha wannan bai iya rubutawa a ce ku je wajensa kuma shi zai koya maku addini duk da can ba ku fara addini ba kai gwani ka je ka gama duk abin da zaka shekara da shekaru ka rubuto alqur'ani ka dawo kuma an ce wai ka je wajen wani ya koya maka tsarki a shaida ma baka da tsarki haka iya karanta qur'ani haka ce rubuta qur'ani a shaidu sallolin da kai baya ba tsarki kai su baka iya tsarki ba haba mutanen mu ku gane martaba da Allah ya maku ku gane kima da Allah ya maku ku gane daraja da Allah ya maku ku gane matsayin da Allah ya kai ku a duk duniya babu wanda Allah ya kira mai ilimi irin wanda ya bashi alqur'ani yace bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wama yajhadu bi ayatina wama yajhadu bi ayatina illa zalimun su kadai ne ashe kai mai qur'ani kana daga cikin masu ilimi waɗanda Allah ya kebe musamman ya ba su alqur'ani a zuciya kar ka yi da wani ya mai da kai haka duk wanda aka tura ka aka ce ka je ka nemi ilimi wajensa
idan ka sallama mashi kace to kaja rubu guda ko sumuni kaja sumuni ko rubu'i ko kuma kaje nisufi ko ka izu guda idan ka izu kace bismillah kama kace me ya kama kar kuma ka kama bakar zai iya kamawa in ka kai bakar zai iya kamawa izaliku kamo tujadulu idan ka kaita kace me dau in ka kare tujadulu zai dauka ina wa man yuslim in ya kare wa man yuslim lami lafiya sai ka dauki wa man ya kanuti idan ka kare wa man ya kanuti kuma sai dauki me ulman yarzukukum idan ya kare ulman yarzukukum sai ka dauki wa man anzalna ka gane ai ka gama wa man anzalna ya dauki fa man zalamu ba ita ba fa nabazna bila ara'i ya dauki wannan ka gane ai idan ya dauki fa nabazna kai kuma ka dau fa man zalamu idan ya kaita kai kuma ka dau me wa ya qaumi in ya kare wa ya qaumi dauki ilahi in ya karkare kai kuma dauki ula walau to idan an datse nan kyale shi haka nan sai ka ci talaga ta ina za mu dauko karatu sai ga maka inda za a faro amma wallahi duk wanda bai iya kawo maka izu guda ba aka ce wai ka je wajen sai zai koya ma tsarki wallahi sumatullahi kazanta zai jefa ka cikin ta Allah samu na gane amma kuma ayi hakuri ayi hakuri idan ka ji zafin magana je ka akwai har yanzu akwai sauran lokaci you have enough of time kana cikakken lokaci baka makara ba you are not late har yanzu baka makara ba ka ji haushi eto ga hanya ne illa iyaka ka hauka tafi ba wanda zai hana ka gama dai irin wannan neman ilimi ma yafi zuwa danda na a same shi danda wanda aka bakanta ma rai ka san duk wanda aka fusata ya tafi neman abu to insha Allah yafi dagewa me ya neme shi fiye da wanda aka tura shi baya so to dan Allah in ka ji haushi ka nade kayanka ka tafi in kun baka ji haushi ba zauna mun hana garadan zuwa inda kake insha Allah ta'ala zai yi wahala su ji wannan karatun kuma su ƙara zuwa wanda kuma duk kaga ya ƙara koma to dama ciki ne Allah ka ƙara fidda mu Allah mun gode qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yaf'alu bi wa la bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya duk abin da ya jawo maganar ki ne in attabi'u illa ma yuha ilayya ba komai nake bi ba face abin da aka mani wahayin sa wahayin nan kar mu manta na ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah ta'ala ke zaba ya aika manzanni kamar yadda muka baro baya ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyin aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhya bi idnihi ma yasha'u bai yiwa ga wani mutum yayi magana da Allah sai dai ta hanyar abunnan abinda shafi wahayi shi wannan wahayi din shine abinda muka fassara muka faɗa wancan lokacin abinda zai gani cikin bacinsa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani aka nuna masa shine kadai zai gani ya tashi ya ce an ci ayi kaza kuma muyi idan kai ka gani to kai ka je kai kayanka kaje kai kayanka wani ran da ya kira ni wai wani mafarki ne wai shi fatawa aka neme shi mafarki nace ina ji fatawa ce aka neme shi mafarki shi kuma kafin ya ainihin yanke hukunci kada ya yanke ba daidai ba ya kira ni ya ƙara neman ƙarin bayani nace ina ji ya mafarkin yake idan in je da wai yake yace wai mutum ne ya fara mafarki ƙarshe da tafiya yake he ya ga wani mutum ya biyo shi amma ana gudu kuma he mutumin ya rikide ya zama wani abu daban kuma he ya danne shi nace ya danne shi aka ce nace Allah ya sauwaka ana nan kuma wai kuma ƴan uwansa suka zo suka ce za su yi gini yace ka ku gini nan kada ku gini suka ce sai sun yi suka tashi suka fara gini he da gini yayin sama kawai bangon ne ya fado ya danne su
nace su ma bangon ya danne su aka ce yace to Allah ya sauka to malam kaga kamar shi wannan to menene ma'anar shi nace wallahi ban sani ba ai wanda duk mugun abu ya biyo ya danne shi to Allah ya sauke wanda duk bango ya fado ya danne shi to Allah ya sauka to amma kuma me hakan ke nufi ban sani ba illa iyaka nace ni ba annabi yusuf bane annabi yusuf Allah ke faɗa masa ni kuma idan na faɗa maka ƙarya zan hede shedan ya faɗa min dan ba wani wahayi da ake mani wannan ita ce gaskiyar magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki gaskiya ne ni kai ku musu duk wanda yaga abin da ya gani in yaga alkhairi ya ce Allah tabbatar mani in yaga sharri ya ce istighfa ya ce Allah katangarka akaina da wannan mugun abun kowa menene illa iyaka ka ta meni wani fasara mafarki ban san ta ba wallahi illa iyaka manzanni sun gani a bacin su daidai ne illa wahayi aw min wara'i hijabin yadda aka yi da annabi Musa manzan yaji maganar Allah amma bai ganshi ba aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha'u ko kuma Allah ya aika manzo zuwa ga wani mutum yayi masa wahayin abin da yake so kaga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu guda biyu daga cikin ukun nan amma a qur'ani nake maka magana a qur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki kuma wahayi ne an kuma aiwatar har ma da aka tashi yayi gani cikin bacin bai jira ya saurari yaya abun yake ba kawai ya ja sahabban sa aka tafi kafin a je arna kuma suka taso suka tar hanya suka ce ba ku zuwa ce eh ba a zuwa ba a zuwa ba a shiga ba a shiga ga makka eh ba a shiga ta dole kuma aka juya ba ai ba wani yasa wannan yasa wasu suka yi ridda suka fasa wasu kuma suka yi hakuri sai da lokacin ya aka dawo kuma aka shiga lami lafiya mafarki ne yayi shi yasa Allah ke ga masa ma ja annar ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas wa shajarata almal'unata fil qur'an Allah ya sa muna ganewa yayi mafarki ya kuma aiwatar ya kuma tabbata sannan Allah ya aika malaika jibrilu kai tsaye ya koya masa allamahu shadidul quwa zumratun fastawa Allah ya samu fahimci wannan to amma batun mas'alar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko yayi magana da Allah kai tsaye babu wasuda mu ba mu samu wannan a qur'ani ba abunda kuma duk ba mu same shi a qur'ani ba ma cewa ƙarya muna ce dai muna bincike mu gano cewa shin ya tabbata ko bai tabbata ba amma ba mu ce ƙarya ba muna nan kan bincike in Allah ya sa binciken mu ya kai ga cewa mun gano cewa daidai ne to shikenan fa lillahi alhamdu idan kuma har Allah ya karɓi rayuwa mu gano cewa daidai bane to fa lillahi alhamdu shi ma mu dai iya fatan mu shine Allah ka sa mu yi aiki da abin da ka ganar da mu Allah kar ka nuna mana abu daidai ne kuma ka hana mu yin aiki da shi in attabi'u illa ma yuha ilayhi ba komai nake bi face abin da ake mani wahayin sa wa ma ana illa nadhirun mubin shi kuma ni din ban kasance face mai gargadi kuma a fili nake gargadin qul ara'aytum Allah ya ce ka ce da su ku bani labari in kana min indillah idan wannan alqur'anin kuma hakan ma yake ya kasance daga wajen Allah wa kafartum bihi ku din kuka kafirce da shi can kuma kafartum bihi mana adallu kenan ku nan kuma wa kafartum bihi kuka kafirce ma shi wannan alqur'anin wa shahida shahidun tare da cewa wani mai shaida yayi shaida min bani isra'ila daga cikin bani isra'ila ala misli akan kwatankwacin shi wannan alqur'anin fa amana yayi imani wasta kabartum ku kuma kun yi girman kai me zai faru ranar gobe kiyama wani uzuri gare ku da me za ku kare kanku ku gani inna allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin haqiqa allah baya shiryata da mutanen da suke azzalimi allah karka samu cikin azzalimi me allah yace gaba ala rahma wa qala alladhina kafaru wa qala alladhina kafaru lilladhina amanu law kana khayran ma sabaquna Yeah.
taso dan Allah shigo masallacin nan kauri wayen nan take gashi ina kallanta tana hayaki ya kamata a samu lokaci ayi aiki na musamman dan kula da abin da ke wajen insha Allah ta'ala na'am Allah ta'ala ya ce wa min qablihi ba nan ba wa qala alladhina kafaru wadanda suka kafirta kafirai aruna suka ce lilladhina amanu ga masu imani law kana khairan da dai alqur'an nan ya kasance alkhairi da dai akwai alkhairi a cikin sa ma sabaquna ilaihi suka ce da ba su riga mu zuwa wurin ba ai ba gaskiya ciki ai mu mun san komai idan da gaske ne ai kafu ma ayi su ma mu mun riga mun gane a Allah ne bai so iganar da ku ba illa iyaka Allah ce wa idh lam yahtadu bihi idan har aka wayi gari ba su samu shiriya da alqur'anin nan ba fa sayquluna hadha ifkun qadim kaji suna cewa wannan kiran ƙarya ne wanda yake da dadde kasan duk abin da mutum bai gane ba zaka ga yana kin sa yana tsanar sa abinda kuma duk mutum bai samu zai ce baya so wance da ido makaho ga ido yace hin wanya me zan yi da ido ido abinda ke wari ido wari gari ya san mene ya san ba zai samu ba shi yasa yace ido na da wari a idan dai Allah ya gane da kai littafin nan gode mu Allah karka da kikirjinka cewa mu su wane ne a ba gwanintar ka bace ba hikimar ka bace ba dubarar ka bace ba wayan ka bane ba iyawar ka bane iyawar Allah ne Allah mun gode akan wannan iyawa da ka nuna akan mu ka dora mu akan wannan tafarki Allah ta'ala ka ƙara tabbatar da mu a kansa Allah karka samu fandare Allah karka samu karkace Allah karka samu bauɗe Allah karka samu saki layi ya ubangiji ta'ala ka kashe mu a wannan tafarki Allah ka tashe mu a wannan tafarki Allah ka mana sakamako da aikin da aka yi a wannan tafarkin ko aikin da muka yi akan wannan tafarki wa min qablihi Allah ce gabanin mu baka naka littafin kitabu Musa akwai litafin Musa shine me at-taura imaman litafi ne wanda yake jagaba wa rahmatan kuma litafi ne wanda yake cike da rahama da jin kai duk mai buƙatar jagoranci daga cikin banu Isra'il to dole ne ya jagorantar da alqur'ani ba alqur'ani ba at-taura a lokacin at-taura kenan ko wanda duk ke buƙatar rahmar Allah subhanahu wataala a lokacin banu Isra'il dole sane ya jagorantar da litafin at-taura a gaban sa haka a yau duk mai neman haƙiƙanin jagoranci al-imama ta gaskiya to ya jagoranta da alqur'ani a gaban sa idan har ya sa alqur'ani ya tasa alqur'ani a gaba wallahi zai samu imama ta ƙarshe ta tabbaci ta haƙiƙa wanda za ta kai shi har aljanna duk mai neman rahama duk mai neman tausayi duk mai neman jin ƙai daga cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya sa alqur'ani gaba yayi aiki da shi zai samu rahama wa hadha kitabun Allah ce gashi nan wannan dake gaban ka shi ma wani littafi ne musaddiqun me gaskata abinda ya gabace shi lisanan arabiyya ya zo ne da yaren larabci liyunzira alladhina zalamu dan shi kitabu din ya gargadar da waɗanda suka yi zalunci wa bushra lil muhsinin kuma dan alqur'ani ne ya zama bishara ga masu kyautata ayyukansu duk wanda yake kyautata aikin sa duk wanda ke kyautata aikin sa to zai jagorantar da alqur'ani a gaban sa kullun shi jiran sa shine fatan sa shine mai qur'ani yace ayi mai kuma mai qur'ani yace ayi da zaran insha Allah ya fada to shikenan su sun karba sun kuma yadda a yanzu hakan nan mutane na cin suna zaman jiran menene Allah ya faɗa a wannan littafi a wannan rana ta yau talata ko nawa ga wata 15 ne ko 15 ga watan jun na arnan nan shekara ta 2021 wanda kuma yau shine ranar 4 ga watan wa zulqada hijir manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 yanzu hakan nan wasu na can suna zaman jiran yaya karatun aka tashi suna can suna jira na'am abin da zai baka mamaki ina ƙara fara
eh ina ƙara fada ina kuma ƙara jaddada muku in mun ƙara rikiwa Allah ya mana baiwa Allah ya mana rahma Allah ya mana ni'ima ya daukaka matsayin mu karatun na tafiya ne duniya duniya Allah kadai sai inda yake zuwa wasu na ingila suna jira a tura musu wasu na america kamar wanda muka yi magana da shi yau dinnan na safe a malam ummata dan asalin niger ne agadez amma mazaunin america yau da safe ne wajen karfe 8 saura ya kira ni muke muyi minti 15 da shi daga america alaji ya kira ya ce karatun da kuka yi na yace jiya ke yau kenan ko na jiya nace karatun yau ai muna safe yace okay ko da yake mu kaga yanzu karfe 1 ne na dare su karfe 1 ne dare mu kuma muna karfe 7 ne safiya yace to karatun da aka shine na saurara na ji masha Allah alhamdulillah tabarakallah suna america suna ji ga wannan bawan Allah da nake ga muku wannan dakta din nan da na ga muku shekaran je ne maganar sa ko je ne ne maganar sa je ne ko ne maganar sa to sai ga shi yau shi ma tunda sassafa marasa biya ya gashi ya kwalo min waya Allah ga wata malam ya jama'a ya dalibi alhamdulillah ta'ala naji karatun ji da daddare yace alhamdulillah yace na kuma ji akwai bawan Allah da ya samu matsala yake nima ake nima abin da za a mashi magani yace kwarai kuwa yace da Allah dan tura mun zai aiko da sadaka sai aiko da naira 10,000 a jumlace a cure alaji naira 10,000 to Allah muna cewa mun gode Allah mun gode kaga kenan akwai masu zaman jiran karatun yaje su ji me aka ce ayi su yi me aka ce su bari su bari kaga wannan cewa akai a bayar sai yaji sai ya aiko wanda aka ce kar ayufa kaga daga can kawai zai bari ba musan ya bari ba Allah kadai ya san waɗanda ke da waɗannan halayen to abinda muke cewa shine muke kuma ƙara jaddadawa da tabbatarwa nesa da kai da mu kana aiki wa Allah subhanahu wataala tafi kusa da mu da kai kana saba ma Allah wanda yake nesa da mu yana tsare dokokin Allah yana aiki da shari'ar bisa tsari yana aiki da karatun mun fi ganin kimar sa da darajar sa 100% fiye da wanda yake kusa da mu kulli ne aikin saban Allah a duk inda kake ba sai ka zo masallacin nan ba idan ka saurari aikin Allah ba kuma dole sai namu ba duk inda ake isar da sakon Allah to ka je ka saurara abinda ka ji na daidai kai watar abinda ka ji na ba daidai ba ka bari ba sai wannan masallacin ba duk inda ake isar da sakon Allah ko ina ne kai karshe karewa da karo ko kirista kaji ya zo ya ce zai yi wa'azi saurara kaji me zai faɗa maka cikin wa'azin sai kaji ya ce a daina sata sai kaji ya ce zina babu kyau sai kaji ya ce cin hanci da rashawa babu kyau sai kaji ya ce kyan giya babu kyau inda kawai za a samu matsayi shine ya ce ka kare mu Allah ubangiji mu na sama ba ubansu na sama ya kare su daga waɗannan abubuwa to ne ka ce to Allah ka kare mu daga wannan abubuwa ka gane ai yake rubu a nan amma ina za ku haɗu inda ya ce Allah a tsare dokar Allah ayi abinda Allah ke bukata a kaurace ma abinda Allah baya bukata to ku hadu anan ita gaskiya ana aiki ita ko daga ina ta fito ita kuma ƙarya ana kyale ta ko daga bakin wa ta fito wanda duk yaga girman wani ya aiki da ƙarya da ya faɗa masa dan ganin girman sa yayi asara wanda duk ya kaskanta wani ya wulakanta wani ya kiyin aiki da gaskiya da ta fito bakin shi wannan wani wallahi yayi asara ko waye kar ka kalli mutum ka kalli sakon na waye mu abin da muke faɗa kenan ka zama daga cikin bayin da Allah ta'ala ke masu bishara fa bashir ibadil ladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana Allah tabbatar da mu cikin su Allah ka ba mu yi kun aiki da dokokin amin
Allah ka ba mu ikon tsare dokokin inda kace mu yi Allah ka ba mu ikon yi inda ka hani mu Allah ka ba mu ikon hanuwa Allah ka ƙara dagar da mu a wannan tafarki Allah ka ƙara haskaka zukatan mu ka ƙara mana fahimta ya ubangiji ta'ala ka hore mana yadda zamu bautar da cikin sauki nan duk yadda ka gane ka fahimta idan akwai damuwa to akwai damuwa shakka ba ka gane eh idan Allah ya shiga tsakaninka da king kon kin kon ai duk duniya ba ya kin kon ba irin talauci wato ko shi talauci da ka ganshi ne yakan maida mai hankali mahaukaci kaga lafiyayye yana sabbatu to talauci ya taba shi ya kai haga kwakwalwarsa shi illa talauci kenan ba a jiki kawai ke tsaya ba har kwakwalwa taba wa yake yana taba hankalinka yana taba ganinka yana taba jinka yana taba tunaninka kai ba abin da bai taba wani ka kai Allah shiga tsakanin mu da talauci Allah ka bamu uwayen kuɗi Allah ka azurta mu da kuɗi masu tarin yawa. Allah sufar kuɗin da muke buƙatar ka ba mu Allah sufar ta zama sufar ita ce kuɗin da ba su jin zara. Allah ka azurta mu da samun kuɗin da ba sa jin zara. Mu zari biliyan, mu zari triliyan, mu ƙara zara triliyan, mu zo mu zari gazaliyan, suna nan suna ta gazaliyan. Malaji ina amfanin kuɗin da ina amfanin kuɗin da ka zara ka duba sai ka ga babu kace Allah ba mu hakuri kaji wai Allah ba mu hakuri wato ko har kai kana cikin damuwa Allah ka azurta mu da kuɗin da ba su jin zara me yi ta zarun su me yi ta zarun su me yi ta ba su jin kamai Allah saka gane abin da nake nimi kuɗin da ba su jin zara kai ka san su kawai kaga mutun ya tada gini ba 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 yadda ka san wutar daji kawai ya haɗe kai ka ji can ma an tada ba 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 an kai an gama kai ka ji can haraba kaza an tunkuɗe ta kai ka ji can ma haraba kaza kuma a shekarar 40 ana haka kaga wannan kuɗin ba su jin zara ai shin wa a garin nan babu masu wannan kuɗin ko akwai da ka zagaya ni akwai ba Allah nan kuɗin shi ba su jin zara wallahi malam na ne tayi maka da Allah wallahi kuɗin shi ba su jin zara inda suna jin zara ɗan zarar da aka musu dan tsakanin da sun ƙare Allah Allah karka ba mu da talauci Allah ka shiga tsakanin mu da shi a ramadan zau da gaba ka san an taba ma kowa inda ke mai dadi ka san matsalar kuɗin nan muje gaba arama innal ladina qalu innal ladina qalu rabbuna allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun na'am ulaika ashabul jannati khalidina fiha na'am jazaa'an bima kanu ya'malun innal ladina qalu rabbuna allah Allah ce lalle waɗannan da suka ce ubangijinmu shine Allah su mustaqamu sa'annan ba su yi munafunci ba suka tsaya katakan kan wannan kalma din shine Allah dai Allah dai Allah dai har suka mutu a hakan Allah ce fala khawfun alaihim ba su tare da tsoro wala hum yahzanun kuma ba sa bakin ciki Allah ka shiga tsakaninmu da tsoro Allah ka raba mu da bakin ciki ulaika ashabul jannah ire-iren waɗancan bayi su ne 'yan aljanna khalidina fiha kuma za su dawwama a cikinta jazaa'an bima kanu ya'malun Allah ya ce aljanna ne ita ce sakamakon aikin da su kasance suna aikatawa Allah ka azurta mu da aikata na gaba ashe aikin shine sila ashe aikin shine sabab ashe aikin shine dalil ka gane ai aikin shine dalil naka wanda zai ja ka zuwa aljanna aiki shine sabab wanda zai sabbaba maka shiga aljanna
aiki shine sanad wanda ta hanyar sa zaka taka kaje jaza'an bima kanu ya'maluna ba jaza'an bi rahmati rabbihim ko fadli rabbihim ba jaza'an bima kanu ya'maluna na daga falala ko rahmar Allah subhanahu wa ta'ala ya wafakar da kai kan aikata daidai Allah ya kadatar da mu akan haka mi Allah ya ba dan adam umarni aran ma ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها نعم وحمله وفصاله 30 شهرا أنا هكا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزع لي أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة نعم وعلى الصدق الذي كانوا يوعدون الله يجزيك الله يا رب الله يجزيك ما قبلت ووصينا الإنسان الله يجزيك دن آدم وسيتي muwa dan adam umarnin ihsanan aw husnan biwalidayhi ya kyautata ma iyayensa wajibi ne ka kyautata ma iyayenka kowane hali kake ciki dolen kane idan baba abinda zaka taimaka masa na aljihu to ka taimaka da karfin jikinka ka taimaka da magana kyakkyawa da lallashi da banbaki Allah amsa addu'a shi dan adam kai man tahammalatu ummuhu mahaifiyarsa ta dau nauyin sa a cikin ta Qur'an atilas ba tana so ba kaya ne wanda kullun karuwa suke ba raguwa ba wa wada'atuhu Qur'aha da ta tashi haifiyo ma atilas ka taba gani mace ta haihu tana dariya lokacin haihuwa kaga mace na babbaka dariya har yan hauka cewa tai kai komai haukanta wannan lokacin haihuwa ba ta dariya sai dai in an haife an kalli abinda aka haifo kuma ai dariya a ji sanyin rai kuma da ma dabi'ar kenan al'adar kenan to kar ka manta da matsayin wannan baiwar Allah ballantana wacce aka ji aka kwanta da ita aka yanka fata cikin ta aka yanka ta aka tsaga bayan ta sha wahala daukaka aka ji aka yanka fata aka tsaga wai dan kai a fado ka zo duniya kuma ka zama wai kai ne tsinannen da zaka zage ta wai kaci mutuncinta wai kai wa hamluhu daukar cikin dan adam wa fi salihu har zuwa yayansa 30 shahara wata 30 wa fi salihu fi amain yaye shekara biyu yurdina auladahunna wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilain amma fa liman arada an yutimma ar-radaa a cikin wata 30 idan ka cire shekara biyu sura wata nawa sura wata 6 kaga mafi karancin zaman ciki kenan idan an haife maka da wata 6 to naka ne amma an haife shi da wata 5 a nemo uban shi a nemo uban da yake cikin aka haife shi to kai ma ai ka dana eh ba naka bane haka ne kai ba abin da ka saka fita duk abin da ka shiga ka sa ya fita kau ilayya ka wana ka bane amma wata 6 wata 6 to billahi alazim ko ba naka bane sai dai kai hakuri kai hakuri ka dauka illa iyaka kawai shikenan Allah sa mana ganewa hatta idza balagha ashuddahu har shi wannan dan adam din da aka yi wancan dawainiyar da shi a ciki har yazo duniya aka dinga tarerayen sa har lokacin da ya kai matukar karfin sa shekara 25 30 wa balagha 40 sana ya kai shekara 40 hankalin sa ya gama cika
Allah kai mu ma na mu hankali yayi da cika mu mace ban da shiwa aiwa ina amma dai bai yi da cika ba gaskiya ran nan arama jiya ne ko shekaran jiya arama ya ga mana 57 ce jiya arama ce 57 to ni dai bazan fada ba amma ku ci gaba da lissafi idan kun ga har yanzu na ji kai 40 ku ce malam wai har yanzu ba ji 40 din nan bane ina za ku gane to Allah ya sa ku ku gane ina hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana har lokacin da yake karfin sa yake shekara 40 kama musu suka fara rashin daukar sa idan shi bai gani sosai sai ya kara da gilas idan ba gilas din ba zai gani ba waya kaga ka san da kaga mutun yana haka wai waya yake so ya kalla to yana da matsala gajeren hasken shi yasa kaga gajeren hasken bai idan kuma kaga mutun na ta haka haka kamar ya tura ta cikin ido to shi ma yana da matsala kaga ne to ka kula da kyau za ka ga mutane haka wani za ka ga in zai gani yayi haka ya kai ga can nesa kamar zai baka in ma baka an kara bai ka miƙo hannu ce a ba baka ne ke ba wani abu nake dubawa wani kuma yake ga ya kai ta kamar zai jefa cikin idan kamar yana leke sannan ya ga abu nake so ya gani to an ba 40 baya kenan a wannan lokacin qala rabbi auzi'ni yace ya ubangiji na Allah ka cusa mini ka kallafa mini ka dawwamar da ni an ashkura ni'mataka in zama mai gode ma ni'marka allati an'amta alayya wacce ka ni'imta ta kaina wa ala walidayya in gode ma baiwa da iyaye na suka mani wa an a'mala salihan tarda Allah ka kallafa mani ka cusa man ka tilasta mani in aikata aiki nagari wanda zaka yarda da shi wa aslih li fi dhurriyyati Allah ka gyara man ƴaƴa na su zama nagari Allah ka mana haka inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin Allah na tuba zuwa gare ka Allah kuma ni din ina daga cikin musulmi Allah mu ma mun zama ka Allah ka karbe mu a haka ulaiikal ladina yutaqabbalu anhum ahsanu ma amilu ira iran waɗannan sune waɗanda ake karban aikin su ake karban mafi kyawun abinda suka aikata wayuta jawazu an sayyi'atihim sa'annan a tsallake munanan fi ashabil janna za su samu kansu daga cikin aljanna Allah ka mana haka ulaiikal ladina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu ira iran waɗannan Allah ce sune waɗanda muke karba musu mafi kyawun aikin da suka aikata wa natajawazu an sayyi'atihim sa'annan muna tsallake munanan fi ashabil jannati musasu daga cikin aljanna Allah ka mana haka wa da siriqil ladhi kanu yu'adun alqawari ne na gaskiya wanda suka kasance ana musu wannan alqawari Allah ka cika mana wannan alƙawari Allah ka samu idi in bai iya cika maka naka sadaqallahu alazim abin da muka karanta yanzu dai Allah ka ba mu lada kore da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya mu gida ku asubuta Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sallah zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani in ka so marasa jari Allah ka ba su jari masu jarin hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ya kawo su ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ƙara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ƙara musu ƴan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah ƙara musu ƴan uwa da suke zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zuwa cikin yato Allah ƙara musu in uwa da ake bar su bashi Allah ka hore masa abinda za su biya waɗanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan gobe mu karanta salatu annabi tare da istighfari har wa fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana